za na manta farkon haɗuwar mu da ke ba. Ina a zaune studio fakin kofana, galiwai zango na tare da ni ga Bello ta garji. Sai na ga an kira ni waya sai na yi daga, salamu alaikum, na ga an kira ni lambar ba suna. Yau haƙuri na sanna dame ka, a'a na ce wata wannan haƙƙina ne. Idan masoyina ya kira ni dole in daga ne. Don Allah kai ne Ibrahim Dadi, na ce mata ni ne Ibrahim Dadi. Masha Allah matsalar mu za ta kauda, sai na ji tamkar ta soka mini mashi girjina. Me yake faruwa ne furta mini sista na, sai na ji ta ce kanwarta ga ta gefe na. Me yake faruwa ne da kanwar ke ki furta na ji, sai na ji ta ce kai ne sila, ni ne sila, mene na zamto sila. Sai na ji ta ce kanwarta kullum a koyaushe bidiyo na wata ke kallo kullum YouTube dina, a koda yaushe kullum na sauraron waƙoƙina. Mahaifina mu ya ce ta fito da mijinin ta yi aure, ta ce da shi kai ne ta zaɓa ka zamo mata mijin aure. Inde ba kai ba ce, inde ba kai ba, za ta kashe kanta wayo Allah kanwana. Sharawa yanki, sharawa yanki, sharawa yanki, sharawa yanki. Ni zan share hawayen kanwarki, kun aure ta